الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وهو الذي يتوفاكم بالليل ويعلم ما جراتم بالنهار ثم يبعثكم به ليقضي أجل مسمى ثم ينبئكم بما كنتم تعملون وهو القاهر فوق عباده ويرسل عليكم حفظا حتى إذا جاء أحدكم الموت توفته رسلنا وهم لا يفرطون ثم ردوا إلى الله مولاهم الحق ألا له الحكم وهو أسرع الحاسبين قل من ينزيكم من ظلمات البر والبحر تدعونه تربعا وكفيا لئن أنجيتنا من هذه لنكونن من الشاكرين قل لله ينجيكم منا ومن كل كرب ثم أنتم تشركون قل هو القادر على أن يبعث عليكم عذابا من فوقكم أو من تحت أرجلكم أو يلبسكم شيعا ويذيق بعضكم بعث بعض انظر كيف نصرف الآيات لعلهم يفقهون وكذب به قومك وهو الحق قل لست عليكم بوكيل لكل نبأ مستقر وسوف تعلمون وإذا رأيت الذين يخوضون في آياتنا فأعرض عنهم حتى يخوضوا في حديث غير وإما ينسينك الشيطان فلا تكن بعد الذكر مع القوم الظالمين وما على الذين يتقون من حسابهم من شيء ولكن ذكر لعلهم يتقون وذر الذين اتخذوا دينهم لعبا ولهوا وقرنهم الحياة الدنيا وذكر به أن توصل نفسهم بما كسبت ليس لها من دون الله ولي ولا شفيع وإن تعدل كل عدل لا يؤخذ منها أولئك الذين أبسلوا بما كسبوا لهم شراب من حميم وعذاب أليم بما كانوا يكفرون قل ندعو من دون الله ما لا ينفعنا ولا يضرنا ونرد على أعقابنا بعد إذ هدينا الله كالذي التعودوا شياطين في الأرض حيران له أصحاب يدعونه إلى هدتنا قل إن هدى الله هو الهدى وأمرنا لنسلم لرب العالمين ربي أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك ربي أن يحضروا كي زمانك ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير أما بعد السلام عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات يوم 25 غواتن واتن سبا ني تو يداو قسا yawwa yau 28 ga watan 5 shekara ta 2022 wancan kuma shawwal 25 ga watan shawwal hijira na 1443
kuma na ranan juma mun gode wa Allah. Yan uwa mu yi munna, yan uwa mu yi murna, yan uwa mu ji dadi da mazan mu da matan mu. Duk wanda ya bar duniya nan ba da alqur'ani ba daga zuwan annabi Muhammadu dan wuta ne. Idan kayi shakkan ba dan wuta ba kai ma dan wuta ne. Addinin da aka zo mana da shi shine alqur'ani. Wannan bini da muke ciki da angon da malam Abdullahi mai rakarka ya fadi yace haye yankin angwa ne cikin birnin Kano. Duk Najeriya babu wani birni mai wannan daraja kaman Kano da Sokotonka da ina ne naka. Kano ta fara gabatar da musulunci da Katsina kafin duk wani gari a arewa ta yamma yayi. Gabas wayannan makida ne mutanen Borno, wannan sun shekara dubu suna kidan su duk na karanta algata ma da. Amma abin ya yadu sai da yazo hannun iyayenmu. Yan uwa, Malam Yusuf ya ce ya bani minti daya. To ga wani sura nake so mu yi bayani da yan uwa na mu'mine maza da mata cikin wannan dare, mu ga abinda Allah ya ce, mu ga abinda za mu samu. Isa ka tashi kana bani daddai, in na gaji mu koma mu zauna mu ci gaba. Bismillah, kai nake ji ai. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Na jinka. Bismillahir rahmanir rahim. Sayyid. Na ji daya. Wal qur'ani dhikr. Gabadi. Walilladhina kafaru fi izzatin wa shiqaq. Littafin da muka dauko za mu yi zance da shi ba na Gausu bane, ba na Shehu Tijjani bane, ba na Abdul Qadir bane. Kitabun minallahi, littafin Allah ne. Bayanin da za mu fassara kuma ko ka sha giyan wake baka isa ka ce ba haka bane, ƙarya kake don ubanka. Wallahi lazi. Saboda haka ka ji abinda Qur'ani ya fara da sodi ya fara, yace sadun saurara ga zancen mahalici ba zancen wanda aka halitta makaryaci ba. Yace wal qur'an, abin karantawa alqur'ani, dhikr shine mai tunatarwa. In dai ba alqur'ani bane, duk abin da aka ma ba aje da shi ƙarya ce, ƙarya ce, ƙarya ce baka. Bal Allah ce alladhina kafaru, ai bi ma'ana waɗanda suka ce qur'ani kawai. Allah ce suna cikin jiji da kai da tsagewa. Izalan jas, izalan Kaduna, Tijaniya, Qadiriyya, Malikiyya, Shafi'iyya, haula'i dukkan san su kafirai ne. Gaba yace mai dan gwana kai ne. Kama lakana min qalin min qalin wala da wala tahina mana. Shi ai kama lakana da yawa na ya mutsa na kace. In dai ka ce Qur'ani kawai sai ka lalace. Kai ma in kin ce Qur'ani kawai sai kin lalace. Yace da yawa na kashe al'ummomi makiya Qur'ani, makiya sauƙar littafin da muka saukar min qablihin, kafin al'ummanka. Amma ranan da nake so mu yi magana, yace ranan fa fanadau sun yi kira don a taimaka musu. Ka saurari wannan kai mumini. Kam ahlakna min qabli min qarnin, shekara 100 bayan darruka Allah ya ce na kashe, kuma ina kan kashewa, kuma kai ka sani har yanzu shi yake kashewa. Ya ce amma ranan nan da suka zo bala'in ya zo, fanadau sai suka nemi taimako, suka kira ni, suka kira Allah, suka kira wa, sai ce fanadau suka kira Allah. Allah ya ce ayya sun kira ni. Wala tahina manasin, lokacin kaso ya kare. Wala tahina manasi, kamar yanzu ne ka je banki ka ce kana so ka ga manaja ka yi magana da shi. Ya ce fanadau sun kira ni, ba su kira kowa ba, ni suka kira. Amma lokacin da suka kira ni, wala tahina manasi, abi ma'ana wala talhinu hina manasi. Duk wannan hina ai shi wani abu ne daban, karan wayar da kai. Ya ce sun kira ni lokacin da ba za su samu taimako ba. Duk wanda bai riƙe alƙur'ani ba sai da ya ga mutuwa babu taimako. To
kayi littafi da mana Allah ba kuma Allah ya taimake ka da shi to gaba ce mai dattijo kai nake ji wajibu an ya munzirun minhum wa qala al-kafiruna hadha sahirun kazzab wa ajibu sun sha mamaki duk wanda kaje ce qur'ani kadai to kafiri ne mai tatsine mai tatsine mai dalili ai mutun ya rike qur'ani a ce masa mai tatsine a ka san tsinan ne wanda ya rike wani littafi ba al-qur'ani ba duk wanda ya amfani da wani littafi ba alqur'ani ba shine tsinanne yace wa ajibu sun sha mamaki an ja'ahum munzirun rannan ana zaune sai ga annabi muhammadu qur'ani sai ba da shaida an ja'ahum munzirun kuma da yazo cewa sai ce minhum daga cikin su a eh zaka ce ai annabi balarabe ne to mu bakake ne yan wanka daga ina muke a ai mu ma minhum daga cikin su muke duk masu maka wa'azi da aka yi aka shaka aka kai ka wurin aljanna aka kai ka ko wurin doki mallam abdullahi nan da muka zo wurin sa mai raka-raka ko mai rata-rata ba ga maluma su zaune guda biyu ba ko ba ga su ba aljanu ne ba mutane ne ba to lokacin da wannan mai gargadi ya zo daga cikin su cewa suka yi kai wa qala al-kafiruna kaji abin da Allah ya ce wa qala al-kafiruna arna sun ce ashe duk wanda kaji yace qur'ani kawai sunansa kafiri wa qalar kafiruna haza sahirun kazza suka ci kada Allah gaba da shi annabi din banda zakin baki da yanko ƙarya ba wanda ya turo shi to kai ba kai ma haka ake ga maka bane akwai bambancin wancan kalma da aka ga ma annabi muhammadu da kai akwai bambanci kuma mai gaya maka fa in yazo sallah da alqur'ani zai yi ai ya kamata tunda kace qur'ani kawai to in ka zo sallah ka kai amfani da shi tunda ka rena alqur'ani to ka bar shi kawai sai ya ce ga mai dattijo aj'ala lana yada ilaha wahida naji inna adana shay'un ja to ai shine case din mun ce a bar izala a bar dariqa a bar shi'a a bar dukkan wani littattafai a tsaya alqur'ani guda daya bauta wa Allah muna da wani magana da yace wannan bashi ne suka ce ma annabi muhammadu a yanzu ka taho ne ka sanya abin bauta wanda za a bi kwara daya aj'alal alihata ilahan wahidan allah daya suka ce ta sannunka inna hadha la shay'un azim wannan akwai abin mamaki a ce ba abin da za a bi sai qur'ani kai baka taba yawo ba ni ko na taba yawo na sati daya yanzu shi malam salisu na zuwa na menene na bauda bai taba yawo ba mafi yawa ba su taba yawo ba baka taba shiga kungiyoyi ba yanda duk wani mai kungiya da mazhaba ya rena alqur'ani fiye da yanda kake zato idan ya ga mutum qur'ani ne kada ya garde ne ya garde ne ubanka ne shi ba kin ba kaga ne to a littafin da kake cewa kai shehi ne annabi muhammadu ya amfani da shi ne annabi muhammadu ya san shi ne to mu dauka ka kira sunan wasu mutane guda goma yan aljanna to mu dauki hudun da abubakar da ka fado da umaru da usmanu da aliyu da duk sauransu da ka fada shin wa'annan sun yi amfani da littafin naka ba su yi amfani da littafin ka ba wannan qur'anin da ka kijininsa da masu daukar shi ne dai annabi muhammadu ya amfani da shi suka ce inna haza la shay'un abin mamaki ne ma a zo a ce qur'ani kadai shine muke ciki yanzu kuma Allah sai ya kawo lokaci ya kori matattu ya kawo rayayyu duk inda kaga ake maganan wata rayuwa to nan ne rayuwa take yanzu matasa ne da alqur'ani yanzu gashi abdullahi ya ce ga malumanmu iyayenmu manya ga su can shi ma gobe da safe za ce ga iyayenmu ga su gobe can ga ta ana nan ana turewa ana turewa ko ya tafi sai a bar mu matasa mu zauna kaji mu sa karatun mu karatun mu kaji ko wanda laqal mala'u minhum yace nan wanda laqal mala'u minhum an imshu wasbiru ala alihatikum ina jinka inna hadha la shay'un yurad manyan gari makiya alqur'ani sarakuna da masu mulkin lokacin da na yanzu babu wani sarki da yake sha'awan qur'ani babu wani babba da yake sha'awar qur'ani sai dai maka da baki kawai je to shi annabi da yazo ai dama da qur'ani ne wai zai ce yaki qur'ani kai kafiri ne
aiki da alqur'ani shine son alqur'ani, tsayawa akan alqur'ani shine son alqur'ani. Yace wasu jama'a daga cikin anna suka ce to kawai annabi ya ishe ku, kawai tafiyarsa, kawai wace wasbiru ala ahliyatikum, ku rike qawaidin ku da adarin ku da ishmayin ku da buhari da muslim. Suka ce inna hadha la shay'un yurad, akwai wani abin da dai ake nufi, akwai mana muna nufi da kai ka bi alqur'ani ka samu aljanna, ka saki alqur'ani ka tafi huta. Alqur'ani kadai ka ga shi faffallan guda daya, ba wani sabo bane, guda daya. Duk wani littafi a duniya in ka taka shi ya taku, wannan ko kana tofa mana yau ka lalace gabaki da duniya da lakira. Ka san haka, na san haka, kin san haka, babu abin addini sai alqur'ani. Babu wani littafi kai in sun zo kirari ma cewa suke yi. Duk wani abin da aka bada labari da ya wuce, da wani labari da zai zo, da wani labari da dadde, suka ce duk alqur'ani ya bada shi. Babu abinda Qur'ani ya bari. Yanzu Malam Alhassan ne nawa yake baka labarin Annabi Sulaiman, Annabi Dauda, ga abinda ya faru da shi, ga kyautan da aka bashi. Kana jin akwai littafin da zai baka wannan in ba Qur'ani ba? Akwai? Akwai mai baka labari kaman wannan labari, kuma labarin a samu ba kura? Don haka matasa, a nemi ilimin Qur'ani, a samu ilimi daban-daban na yare, amma ilimi mai zurfi yana cikin Qur'ani. Kai iya kokarin ka a baka shekaran Annabi Nuhu, baka iya gama sanin Qur'ani. Amma ƴan uwa matasa, a koyi Turanci, don wata rana aglan boda za ce kai Enugu, kai Anicha, kai Lagos, kai baka jin yarbanci, da ka zuba Turanci sai a hadu. Haka kuma a Lagos din ma in aka samu kamar Arama yana jin yarbanci, don a Lagos ya zauna har ya aure. To ka dan anje can sai ya da yarbanci, sai fi ka jama'a. Duk muna son bayi su fahimci alqur'ani, su dawo kan titin alqur'ani. Shi yasa muka tsaya ba dare ba rana muke sauraron qur'ani, muke karantawa, muke kuma fatan duk inda aka gayyace mu, Allah ya ba mu ikon halarta a yi. Sai ce gaba me yace dattijo, ma samina bi hada bi minati la ya kira na jinka inna za innaka tila, yace ma samina bi hada, a ce a tsara addini a tsaya wuri guda. Suka ce mu taba jin wannan ba, shiri ne, shiri, shiri ne kawai, ba mu taba jin wannan a cikin wani tsarin addini na karshe ba. Suka ce kai wannan kirkira ne kawai, a kirkira ai sai kawaidi, kirkira sai ahlari, kirkira sai ishmawi, kirkira sai iziya, kirkira sauran littattafai kaf su ne kirkira, amma qur'ani ba kirkira ba ne. Ah, to da ka je kotu me yasa ba za a ma hukunci da tuhufa da risala, amma ka zo nan tsaya dauko qur'ani? Ai ya kamata abinda aka ma hukunci da shi, ai da shi zaka rantsa? Ah, an ce constitution ta ce kaza, final court ta ce kaza, a gariya ta ayyato ka rantsa da final court. Ah, to ai da final court aka baka yi, ai da final court zaka rantsa? To duk wani tsari a duniya, da ta Makkan, da ta Iran, da ta Iraki, da ta Najeriya, tsarin ɗaguti ne, mai bin sa kafiri ne gabaki daya. Tsarin Allah shine alqur'ani, tsarin Allah shine alqur'ani. Ah, ba ku ji kwanan nan wata karamar anniya ta baci Annabi ba? Da ta baci Annabi sai aka samu sojojin Annabi a wurin, sojojin Allah, jundun minallahi, suka kashe kafira. Duk wanda ya jefa dutsen nan ɗaya kashe kafira, Allah zai bashi aljanna. Ko Yahudawa suka ce ai babu aya da ya ce in an baci Annabi a kashe mutum, to ka zo gaba mu ka baci Annabi, mu muna da aya Annabi Muhammadu. A baka san darajar shi bane, Annabi Muhammadu wanda Allah ya ce wa innaka su aymanahum, wa innaka su aymanahum min ba'di ahdihim wa ba'anu fi dinikum fa'atilu aymatal kufri naji innahum la aymana lahum la'allahum yantahu. To ka zo ka faɗi Annabi, yanzu mu gani. Wallahi wallahi kashe ka zan yi ni ne farko in tsaya. To me muka zo yi a duniyar ma wai tukuna dai? Ka
kace ba ayan kashi annabi Allah dai tsine ma albarka ko don Muhammadu Rasulullahi ita al bab kaji baba yace wa innaka su aymanuhum in suka warware alkawurrasu bayan da sun yi wa da'anu fi dinikum suka soki addini zagin annabi sukan addini kuma sukan addini bane zagin alqur'ani ah kai tsayatukum man tambaye ka dai bari in tambaye ka ba ma kasan kasan nan ko baka san dalilin da aka yakin da ya fara bane saddauna aka kashe abinda sai aka kashe saddauna ta ba balewan musulmai ne daga kashe su shikenan zaka ci shiga soja saboda musulunci aka kashe su ni din nan naje zuwa aka ce nayi guntu kuma nayi guntun na ci sikiti sai aka saddauna saboda su an kashe su aka je aka yaki to yanzu annabi Muhammadu a bace shi kai ne sallah kana zaune Allah wadai da kai kuwa annabi Muhammadu da Allah ya faɗa ma cikin Qur'ani ce qul in kuntum tuhibbuna Allah qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim Allah sai da yace qul in kuntum tuhibbuna Allah in kun kasance kuna son Allah to ku bi annabi Muhammadu to wanda zamu bin ne aka bace shi sai mu kwanta wallahi ba mai samun aljanna a bace ka taba jin ma musulmi ya zagi wani annabi ne duk duniya ba ma Najeriya ba musulmi ya taba zagin annabi ne kai ba ku san matasa barkaji yanzu dai kai ka san Sheikh Dahir Bauchi bai harkar Qur'ani zan maka misali da shi yana harkar maulidi ne ya kare ƴaƴansa wasu wawaye ne kannan mala ala san fulani aka kai su wurin suna tsalle suna ihu to ka saurare ni karkai dariya ka ji abin da nake son gaya maka sai yazo shigewa ana tura shi a kekensa sai wani anne ya zage shi to kai ya zaga bai zagi wannan shehi ba sai dun ganin rawanin musulunci da musulunci to ba zaka kare dahir wace musulunci zaka kare ka cubu ban wannan annan ka cuba shege ka buji kafiri ai ba wai Dahir Bauchi yake nufi ba addinin nan da Dahir Bauchi yake yi shine bai so to kai akan wani addinin kake to balle a zagi annabi Muhammadu ba gwamnatin tarayya ba Allah ya tsine miki albarka shege gwamnatin wato wato mun zo mu bauta ta miki ne kun saci kudin nan kuna yi ba a ce a kofan ba kuma yanzu a zo addinin mu a zagi annabi Muhammadu mu yi shiru bala'in kuma ya karu kan wani bala'in ai duk musulmin da aka baci annabi Muhammadu ko Qur'ani ya shiru to masifa tun daga nan za ta bi shi har ranar tashin alkiyama kuwa annabi Muhammadu annabin da aka ce ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara ya ayyuhan nabiyyu jahidil kuffara wal munafiqina waghlul alaihim kai su gira wa ma'awihim jahannam ina jinka wa bi'sal masir aka ce kashe arna ya kashe munafikai duk wanda yace babu ayan da in an bace annabi a kashe to munafiki ne in ba munafiki ba kafiri ne ne shi kawai wato mu aka rena wayo a zagi annabi ma ce a to ai an dauki doka a hannu to a hannu uwarka za mu jira mu dauki dokan a zagi annabi mu jira a mutum man sai me kuma ba annan ai yakin man a zagi annabi Muhammadu annabi Muhammadu ba aka ce muka wace ato ai ya kamata aje to akoto akwai akwai inda aka rubuta cewa in an ace annabi amma mutum hukunci kaza to mu da an bace annabi sai mu yi aron hauka yawa ana aro kuma ba aro ne addini sai mu in aka ce wawa sai mu yi aron hauka idan aka ce mahaukata sai mu yi aron hauka sai mu kashe mutum bayan an gama sai mu warke bayan an gama sai mu warke don haka musulmi ka kula da addininka ka girmama addininka ai kaji wani pasto na karanta abin da yace yarinya ta yi wauta kuma ta gamu da masu wauta daidai da ita yace yarinya ta yi wauta
kuma masu wauta sun gwada mata abinda tayin nan tayi wauta ce to ai don kuma yanzu an samu yara ai in gara domin kenan kullun sai a kashe namu shi dan gumi wa wannan cewa yayi akwai amana tsakanin musulmin arewa da an aka kashe saddauna aka kashe murtala aka fafuri baban gida sun taba fafuran gawan aka kashe saddauna sun taba fafuran jonathan ne sun fafuran jonathan ne suka kashe musa umar musa dan karaduwa duk su ne duk wani mai alaka da musulunci sai an bi an lalata shi to ku zauna an nace ku zauna ku zauna don haka wannan duka renin wayo ne fa'in qataluhum faqtiluhum kadhalika jazaa'ul kafirin a shi ma na ayan bashi a ka an shafe ta ne o tana nan o in an rusa gidan uban ka kai maka idan aka yake ku kurama in an kashe muku 11 ku kashe 11 in ku ragwaye ne in aka kashe 11 ku yi 41 ci abba ku kyauta ce wallahi ka san mun rude ne lokacin shikenan kullun sai mu dai mu ne kawai baya a zaca sai a yi taron malluma da awawaye a dan basu kudi a bada wani shakar makallahu shehu yusuf sambo shehu yusuf nadabo shehu mala alasan shehu waye a zo a haɗu jama'a ce to da Allah a kawo hadisin ƙarya hadisin duniya ba alqur'ani bane ƙarya ce ƙarya ce ƙarya ce sai dan wuta ke tallanta dan wuta kare ke tallanta mu abinda muka dauka addini shine alqur'ani a unzila alaihi zikru min bainina bal hu a unzila alaihi zikru min bainina bal hum bi shakkin min zikri bal lamma yadhuku adhab suka ci to yanzu shi annabi da ya zo ya cika duniya ba ma Makka da Madina ba a saukar mar da tunatarwa a tsakaninmu ai ya kamata sai su wane da wane bal Allah ta confession suna cikin kokonton alqur'ani bal lamma yazuku azab amma nan kusa kowa zai gane kurarsa ba dai ka ce masu qur'ani mai tatine ba kafin ka bar duniya sai ka gane kuranka kafin ka bar wannan sarari sai ka san alqur'ani shine nurun ala nurin kuma yahdillahu li nurihi man yasha'u saboda haka matasa akwai karatun qur'ani a tsaya kan alqur'ani ayi bincike akan qur'ani kwanakin bayan jam malaman ku sun tashi suna bincike a ciki akwai yunusa mai risala waliyullah akwai malam alhasan lamido radiyallahu anhu akwai mala ya hana masu suka duk da suna dan bincike bincike to ku kuma kuka ki taimakon su sai ku ce ka kona karatu yake wai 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 ma'ana alhasan Allah saka da alhini malam mai risala wai ma'ana wala mun god a ku taimaka masu ba su za su zo da ƙwaryan bara su taimaka ba kukan kalli kristoti ba su da addini amma suna taimakon addini musulmai suna da addini ba su taimaka ma addininsu su ne za ka samu limaminsu bai da komai malaminsu na ƙur'ani bai da abinda zai ci ba komai kuma ya ta fama yana wahala ci a arama ba abinda za a ce masa Allah ya saka da alheri to Allah ya saka da alheri arama Allah ya saka da alheri ba su da komai ba zan faɗi garin ba makaranta aka sa na kirista na boko limamin musulmai na juma'a ya zo ba mashin shi kiristan ya zo da moto sai ca wakai liman ba kane limamin garin nan ba ya ce kwarai sama da miliyan ɗaya to yanzu ko mashin ma baka da shi ya ce to ya za a yi ya ce to ai addinin kenan ba a samu tsari ba ya ce ainihin addini asalin addini taimako ne wa ta'awanu 'alal birri ai taimakon shi ne asalin jawo hankalin mutum arna ya zo yana ƙarƙashin ka kana ciyar da shi kana kula da shi kana masa komai kuma kana faɗa masa kalmomi mai kyau ɗabi'o'i mai kyau sai ce alhaji zan yi sallah ai da
dalilin kenan ba wai mai wa'azi kadai ne zai kira zuwa ga musulunci ba kai ma a wurin sana'ar ka zaka kira su in kuka yi alkawari ko kudin sa ya shiga naka kace ga kudin ka ba ba ka ci kudin anne ne wuta zaka wallahi wuta zaka billahi allazi la ilaha illa huwa je ga kudin ka fa ima ga kudin ka ah in ma da kari a kara maka ai customer ne ka gwada masa gaskiya ka gwada masa abu mai kyau ka taimakawa maluman ka yanzu in ka ga makarantar alqur'ani baka taimaki malamin ba kuma kaga Allah ya taimake shi kuma ka zo kana zarge shi kai ba mai alqur'ani bane kuma malamin qur'ani ko ina yake a duniya a yau dai yana neman ka taimake shi don ya tabbatar da wannan aiki kai baka samu rumfa kasuwa ba ya'yanka na makarantar qur'ani to ka taimaka ma alqur'anin ya ci gaba kana son qur'ani ya koma baya ne ah ga yahudawa izala kwanan nan suka zo ga yahudawa dariqa kwanan nan suka zo duk wa'annan fitiyanu fitina ce gaba kida mun arusa musulunci kuma mun san haka duk wani kungiya da aka kago ya zo ne ya kashe hasken alqur'ani duk wata kungiya kuma in an zo da qur'anin za a yi talla aka an rama karata ce to sauka sai a zo kuma a yi ta gayawa bayi abinda Allah bai ce ba kuma daga mu taimaka wa malumanmu in za a je wa'azi wanda aka ga zuwarsa zai je malami a taimake shi daidai gwargwado ku taimaka wa malumanku da na ƙauye da na birni gwargwadon abinda Allah ya ba ku idan kuka yi haka Allah zai taimake ku in tansurullaha ah to zaka ba Allah masara ah zaka ba Allah dawa ah to ai in tansurullaha ai malan ne zaka taimakawa in ka taimake shi yansurkum Allah zai taimake ku ta dubi karantarwa fa wani za a zo da malam Yusuf na dawo hancinsa duk majina bace alifu shu ran sa bace alifu kai Yusuf alifu shuru ya dace ko wallahi amma duka yana zaune abin shi ko a jikin shi haka malamin zai ini bai yi ba gobe in ya zo sai ce aboki na zo nan mana ka zauna zo ka zauna akai mutumi na ne sai ya lallashe shi sai ne fara ce alif ce yawa aka duka fara kokari haka fa malam yayi aikin sa har ka samu ka iya sallah yanzu shine mutumin banza shi ba komai bane shi ba da inda za ta taimake shi kuma cewa gwamnati za su taimake mu ka bari dai Allah ya taimake mu wani mai taimako ba shi ah ba ga gwamnan jihar mu ba ya ce sun kasa yan bindiga na suka ce sun kasa wannan kudin da ake ba tsaro a ba su malam Salisu a ba su malam Yusuf a ba mahaddata Qur'ani kaman gwamnati ne gwamnati sauka mai jan bakin nan malam Lukmanu da irin wayannan a hadu mu muna baya a ba su wannan kudin su sauke Qur'ani na sati daya kai kallon aikin Allah duk da wanda ke daji da wanda ke gari in ce dai mutum ba zai ga mala'ika ba in ya mutu ya san magana ya kare ko kana da bindiga sai ka mutu Allah ya ruwa mutuwa duk su mutu wa ma zalika ala Allah inna zalika ala Allah ina jin baka san Allah bane duk su mutu wallahi tallahi ah zamanin abace ba ya ce ayi ba ko ba yi bane akai sauka daruruka saukan ma ba na mahaddata ba irin namu a juye qur'ani a san kama nan wasa mudi da samuda wato akai tai da duk qur'ani ka da ganin wasa mudi ne banda wasa mudu amma Allah fa sai da ya kashe su kaf shine yake jin tsoro ana ba yan masu tsaro kuɗi ana ba su makami wannan bai gyara sai an dawo qur'anin nan aje alramomi kauye da birni su sauke qur'ani duk inda bala'in nan yake Allah ka dauke shi sannan kuma kana sake tono shi don daure mai wa'azin qur'ani bala'i ne kin alqur'ani bala'i ne kin aiki mai da alqur'ani bala'i ne kashe mai wa'azi da alqur'ani bala'i ne to bala'i sai sauka kaga yanzu bala'in ya sauko shi yasa aka manta da ku shi wannan bala'in kansa akwai sutura ga masu alqur'ani da suna zaune lafiya suna zina suna shan giya suna caca
ta ce to kaga fitinannun nan malam Salisu na Abulawan Bauda ka ganshi eh fitinanne ne alƙali na neman ka aje a daure shi malam Abdullahi din nan eh aje a daure shi in dai ka ga sun zauna lafiya to ba wanda za su daure sai mai karatun Qur'ani to kaga sai Allah ya sako abin gabar da mu kudu da arewa in an ga agadun wannan da asa cikin addu'a ka san da abin da ka san ke ciki ka dai san komai da komai ko yau ma an dauke mu mata don Allah don Annabi a tsaya kar ayi wasa da sun samu duniya yayi daidai to don mai Qur'ani shi za su ci mutunci shi saboda ka yan uwa mu tsaya mu bi alqur'ani me ake da alqur'ani fadakar wannan da ake wurin wa'azi kuma in za a yi wa'azi a tafi sosai duk inda za a yi wa'azi da ƙauyuka da ina ne ku cika wurin idi fa uke nan ku je ku cika wurin cin duk dan iskan da ya zo ku ci ubansa ku cika wurin sosai gabar da yamma kudu da arewa duk wanda zai ta'u malamin ku iya karfin ku kuma duk inda za ku je a gaya mai anguwa a gaya ma hakimi a gaya ma 'yan sanda su to amma fa duk wanda ya zo wurinmu fa ba zai fa share ba za mu yarda ci mutuncin malumanmu ba to balle a taba annabin rahama wa ma arsalnaka illa rahmatan duk duniya shi rahama ne balle a ɓace shi kai mai sallama ka buɗi baki ka ce mu dai ba mu samu aya ba to yanzu misali za a yi mahaifinka ne ke gida zaune sai kawai wani ya shigo ta wake shi da mali ai za ka je ka gama dibiyo lokacin ko a tsare da don Allah ba za ka je gama dibiyo ba kafin nan o za ka dakar shi kuma mahaifin naka ya fi annabi yaya kake yin haka ai ba ka zama matsoraci addini rago baya yin addini kuma ma bai yin addini addinin musulunci na jarumai ne wanda kake ji ana wasawa sayyidina Aliyu yana da kan takobi biyu rago ne sayyidina Hamza yana da takobi shi mai dungurin annabi Muhammadu yana da takobi a hannunsa inda ya zamanin yau ne kuma kowannen suna da bindiga to ai rago baya addini addini ba na rago bane saboda haka addinin Qur'ani da Allah kawo na musulunci na zama lafiya ne na masu alqur'ani karka dubi duk kowani mai sallah ba mai alqur'ani bane mai alqur'ani daban yake Qur'ani kwara ɗaya ce kuma ta kwara ɗaya ce ya isa kowa saboda haka duk wanda ake kira ba Allah ba Allah sai tambaya ce am indahum khaza'inu rahmatir rabbika am indahum khaza'inu rahmatir rabbika azizun wahhab ka dubi da kake cin abinci ka sa sutura mai kyau ka sha mai kyau dan ka ci mai kyau gurgudun yadda yake so bai taba yankewa ba Allah ya ce to wannan taskokin rahaman a wurin wa'annan da kake kira ne TJ da Kadiri su suke da shi abu indahum khaza'inu rahmatir rabbika taskar rahaman ubangijinka yana hannun su ne a yana wajen al-aziz buhari kagar misali ka dubi kyautar da Allah ke yi dauki wannan binni na arewa arzikin da ke ciki ake samu kullun da abinda za a ci da abinda za a sha da sutura bai taba yankewa ba sai dai ka ce kawai kai budulji ka ce to ni dai yau dai kasuwan dai gashi nan amma babu rashi baya karewa yana bayarwa amma littafinsa shine kuma abin renawa annabinsa shine kuma abin renawa wannan ba zai yiwu ba a wannan ba zai yiwu ba gaskiya wannan inda wani sabon dabara da za a yi to ayi kokari ayi amma ba za a rena mana annabi ba ba za a rena mana Qur'ani ba ba za a rena mana malumanmu ba ko da malumanmu sun kashi kashi nawa nawa to a bar mu yi fada da su amma wani matsiyaci daga waje ya taba su to wannan ba zai yiwu ba wannan ba zai yiwu ba yawwa ba zai yiwu ba ne ba zai yiwu ba yadda kuke kare naku na Yahudawa to mu a bar mana kayanmu mu yi fadan mu a cikin gida mu gyara kuma ba mu gyara ba ba ruwanka amma Qur'ani ba zai yiwu a taba shi a zauna lafiya ba zai yiwu a taba annabin da ya zo da Qur'ani har kai dan arniya ka ce to baka ga aya ba to ina kafiri zai ga aya ina za ka ga aya kafiri kwanta na cikin gidanka ta yaya za ka ga aya
baka ji qur'ani ce faka shamna anka gida aka fa basarukal yawm hadid ba ka ce baka ga aya ba in ka ga wuta ai ka ga aya ko annabi muhammadu samari ina ƙara maimaitawa a tafi a nemi ilimi ayi kasuwanci ayi sana'a a taimaki addini lokaci ya ƙare waɗanda suka ce za su iya kare ku da bakinsu sun ce ba za su iya ba to anan ba su za su iya ba to kiyama ba zai iya ma a kiyama wane ne zai maka wanda bai kare ma talauci ba bai kare ma ciwo ba bai kare ma mutuwa ba to me zai maka kuma gobe kiyama ba ku da masoya sai malaman ku na alqur'ani su ne masoyan ku dare da rana yara da manya daga cikinsu masu ƙoƙari su tsaya kan alqur'ani sun dade suna alqur'anin nan dattije daga cikinsu irin su malam salisu irin su waye irin marigayi yayana masoyina malam zakariyawo Allah shi ninka rahama sun zauna suna karatun qur'anin nan maluman kasan nan kaf gaba da su suke yi da an yi magana ce ai gardi ne ai gardi ne ai gardi ne rasar ma ba daidai yake ba to yau fa ku suke tsoro mu biyu ne kadai daga ni sai wancan mai tatsinin duk kasan nan sai da maka buwaya kai akwai a Kaduna ma da an gansa ce dan gungu da araman sa karabu da su karabu da su ka fita hanyar su gabaki daya yanzu ma ba sa tare da malam wai gumi kenan kajin an ce malam a Kano malam Aminu a Kaduna an ce malam Abubakar gumi kuma duk neman masifa irin namu malami muke samun shi har gida har gida domin abin da muke so mu gani ya kure zai iya har da kai wata ran mun karanta malam Alhassan na karanta hadisi nace duk malamin da ke Kaduna in ya karanta wannan hadisan kamar yadda na karanta yazo duk na zaki shegu ta zama kunya ne gare ni balle in ce zan rage maka to mun to mu muka yi izala to yanzu mun ga gaskiya to mu rufe fayyadai minkum wallahu la yadai min alhaqi to gaskiya kuma ka ji kunyan gaskiya Buhari ƙarya ce Muslimu ƙarya ce Turmuzi ƙarya ce Abu Dauda ƙarya ce ka faɗi shegiyar duk gabaki ɗaya Alhaji ka gane dukkan su ƙarya ne Qur'ani shine titin bi kai abinda dai ba za a yi sallah da shi ba to ƙarya ce Qur'ani shine titin bi kuma dokar ƙasanmu ta ce a ba mu dama mu yi addini to addininmu addinin musulunci littafinmu alqur'ani littafinmu shi ne alqur'ani mun yi yawo ƙasan nan fa ba na wasa ba Nijar mun je da malam Alhassan ba ƙauyen da ba mu shiga kuma ba ma jin tsoron kowa wanda muke ma aiki shi ya kare mu amma garin ba ta tashi sama ba sai ranar da malam Zakariyawo ya shigo ina zuwa ya zo da Alhaji Rabi da Dauda Bugaji ya ce dama ina neman ku da muka zo muka kawo ziyara ka tsira sai na ga yana zuwa masallacin sarki na ce to wani amfani kake anan ka je ka buɗe naka kawai ya ce buɗe ni je ka je ka buɗe masallacin ka kawai ni har na gama masallacin na taɓa gaya ma kowa ba ne duk masallacin ban taɓa zuwa gaya ma kowa ba saboda zan gaya maka zan yi sallan kuma sai na gaya maka wonderful alba alba je ka buɗe masallaci ba masallaci ko ya tabbata to da muka yi izalan muna buɗe ni nake zuwa an kafa mun zo kusa da garin su wannan ina ne dan masallacin nan na gefe 82 basawa 82 da la'asar nazo nace ku buɗe juma'a sai ka shiga garin ubana ni kuma daga Gombe nake nace ku buɗe juma'a kawai da Allah duk abin da za a yi ayi to kuma in dawo qur'ani ina ka hana bai hana a hada irin waɗannan su yi yasin da daddare mai angwalawan Allah ka yi raga-raga da shi ka yi ratarta da shi ka gatsiya kafin sati gari na wayewa in ka gaba ka ga kanka a ƙasa ba ka gaba inda ka yi ai ka ce a buɗe ko kabiri saboda haka muka shiga ko'ina amma zuwan malam Zakariyawo ya karɓi gaskiya dama akan gaskiyan yake ya ce mu ci gaba kawai duk inda za a je da shi ake kuma ya fi ni yana da lafiya sai Allah ya ɗauke shi a tsaye yake har ya koma ga Allah
no going back oga kuma duk inda za a kira wa'azi yazo da safe yazo da yau shi fa abin da ya sani kai qur'ani babu wani tsoro su wannan isma'ila su aminu ina masai baba ba malam shi malam a matsayin mutum dubu yake a gare ni wataran mun je bici za a yi wa'azi na gabajawa na ce kai sai kai wallahi sai da wajen awa biyar yana ko da kai muka je ko yana tsaye Allah haka yi shi kan Qur'ani ya aiki lokacin shi ya kare sai ya dauke shi saboda haka malluman ku ku taimaka ku girmama su ka mutunta malamin ka wanda yazo ka zo da shi ya ga irin mutunta wanda yake sai cewa Allah saka ma da alheri kar ka raina malamin ka ka girmama shi kuma akwai wani malami da yafi mai Qur'ani ne akwai shi ka dubi Saudi Arabia in an ce mahaddacin Qur'ani lallashin shi suke yi kuma ko baki ne in sun ga kokka yaya ne aka ga ka iya karatun Qur'ani ce anta hafiz ce na hafiz masha Allah ejlis ejlis to nan hafiz din ake daurewa hafiz din ake daurewa shi ne ake so ya walakanta kuma shi ake so shiga cikin talauci duk wanda talauci ta same shi bai yin wani abin kirki a duniya saboda haka a tashi a nema Allah shi biya dama minti biyar aka bani kada manta gobe muna da irin wannan agwa mai ko babu wushanan babu shi akwai mana wushanan dai oho to irin wannan bai ai a to ai irin wannan ne ba duk wa'azin za a yi a ji tsoron Allah ba duk taron nan mai muke cewa a ji tsoron Allah in mun je wurin agwa mai me za mu ce a taba shi ke na malaji ba da wani ba ne dunnan mai muke neman aljanna dunnan da muka zo zuwa wannan lokaci ba abinda muke so Allah ya ba mu sai aljanna kuma dan uwana saurayi in ka je Qur'ani ka dubi aljanna aikin da kake yi zai zama maka kankani in dai tsakani da Allah ka dubi Qur'ani zaka ga aikin ka ba kai aikin samun aljannan ba tukunfa idan kai ma da cine dare ka kwana kana karatu ka tashi gari waye baka yi aiki da shi ba ba wahala ta samu idan kai mai dukiya ne baka ciyar don Allah ba wahala ta samu don haka dukkan mu masu karatun Qur'ani da yadda muka yadda kowa in ya dubi aikin shi zai gafa ba zai kai gashi ba shi yasa cewa rahmati wasi'at kulli shay'in me yace gaban mai ce ba ni madanji fa sa'akatum wa lil ladina yattaquna wa yutuna zakata wal ladina hum bi ayatina yu'minun aje masu qur'ani da su aka cika anne dan anniya da abinda kai masu qur'ani da shi ya cika ya ce wa'anda suka yi imani da littafin mu kuma suka tsaya akai suka bada zakat su ne kadai za mu ba su rahman za ta shafe su don haka duk wanda yake so ya dubi aikinsa ya zo Qur'ani ya auna idan ka ga yayi kadan ka kara ka kara ka kara ka kara saboda za a zo a yi garke uku ne kawai biyu kadai za su tafi ɗaya faduwa za su yi za a yi waɗanda suka samu 100% a ce ku yi tafiyanku waɗanda suka samu 50-60 a ce kuma ku yi tafiyanku wa'anda aka zo ba komai ku yi wuta maganan araran ma zai cece ka bai da kansu yake fama yayi sabiquna yayi ashabul yamini yayi kuma ashabul shimal mash'ama wanda aka ba shi takarda ta hannun hagu ta zashi wanda ya samu ta dama ta goma shi aljanna wa'anda suka zo kai dai ka san sabiquna ba ka ciki ariya kake kaje kana cikin sabiquna duk wani annabin Allah yana cikin sabiquna duk wani wanda ya guji sabo yana cikin sabiquna to kai yanzu ka guji sabon kai da kace in an zagi annabi babu aya kai ne sabiquna a babin littafi da malluman mu suka karanta mana kar ka neme shi alqur'ani ka neme shi a zaurance sayyidina Umar kakana da kazo ka ce annabi ya ce amma kana da tambaya cire kanka zai yi
yace annabin ya faɗa ka zo kana tambaya ka san ƙarya kamar sayyidina Umar ƙarya ce ma innan nafsa haka kawai ka saba abin da sa cire ma kai ai sahabbai ba za su yi wannan ba to saboda haka a ƙaryar mata su kai ka zama banza kenan ƴan uwana musulmi mu dage mu yi sallolin dare mu yi karatun alqur'ani in tajtanibu kaba ila ma tunhauna anhu yukabbir ankum sayyiatikum wa yudkhilukum madkhalan karima taji alqur'ana litafi mai tsarki mai tsarkakewa bayan ruwan sama mai tsarkakewa angulun banza angulun wofi kaji qur'ani ya kawo sharadi yace in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna anhum abin nan da aka hana ku kaf ka san shi baka so ai zina da uwarka baka so ai da yarka baka so a saci dukiyarka baka so a kashe ubanka baka so a maka ƙarya baka so a maka munafinci baka so a yaudare ka in tajtanibu kaba'ira ma tunhauna sayyi'atukum Allah yace in kun nisanci wannan to duk laifukan da kuka yi ma za mu kankare kai wa nudkhilukum mudkhalan karim za mu shigar da ku aljanna duk abin da Allah bai so sai mun bari mun yi wanda yake so kuma mun yi tsakanin mu da Allah duk zuwa makarantan kan baka yi aiki da Qur'ani ba asara ta samu mu ma kan mu bulala dun mu samu sauki yau da gobe don Allah ya yi ma mumini alkawari ya ce a wata aya falanuhu yannahu wannan aya na cikin suratul nahl mai yake cewa ne mene falanuhu yannahu a farkon za ka bani ai waman amila salihan waman amila salihan min zakarin da wun sai wa huwa muminin falanuhu yannahu ya damɗai ba ina jin ga ai ya isa a sai aikin in dai mumini ne sai ya aiki mai kyau dinnan taron mu Allah na bukatan mu da aiki mai kyau da maza da mata sannan Allah ya ce falanuhu yannahu zamu raya muminan hayatan tayyiba zaka ga wani har gari ya waye ina yawo da chocolate a jihu yana neman inda aka yi taro ya ci abinci kai Allah ya raba ka da wannan zaka ga wani har rana ta fadi bai yi cefa ne ba ce ma salu na banu ya gida na tsara ba salu ba ba tambaya wai ba karan Allah na kawo wanda wani abu ka kawo to karan wa ka kai Allah ya fidda kai ƴaƴanka suna makaranta iyalanka lafiya to ka riƙe alqur'ani shi yasa yace ya ayyuhal ladina amanu lima taquluna ma la taf'alun waye mumini mai aiki da alqur'ani a ina ake aiki da alqur'ani a duniya ina ake samun sakamakon qur'ani duniya da lahira a nan duniya za a samu sakamakon qur'ani ibrahimu kakana da ya masa aiki ya ce wa atainahu ajrahu me yace wa atainahu ajrahu bidunya wa innahu bil akhirati lamin salihin ana aka ba annabi ibrahim abinda fulani ke bukata aka bashi shanu aka bashi raƙuma aka bashi gold aka bashi ƴaƴa duk annabawa aka zuba mar kuɗi har wani ma mai ƙarya ce annabi ibrahim yana da karnuka wajen 12,000 da ce ƙarya kake yi ɗaji matsiyaci ka duba cikin durratun nasu hina ƙarya ce aga wa atainahu ajrahu mun bashi ladansa ajrahu ladansa a nan duniya ashe dan abin da aka baka lada ne wannan fil akhirati lamina salina alahira kuma yana cikin bayi na gari ashe shi wannan za mu samu a nan za mu samu a can amma fa alqur'ani kuma zalla in ka ga qur'ani da wani littafi an hada to kafiri ne wala talbisul wala tanbisul haqqa bil badili wa taktumul haqqa wa antum ta'lamun ya zai yu nono ne lafiyayya mai kyau aka tsula kashi a ciki kasha to addu'a nan litafan najasa ne
wala talbisul haqqo bil batil kar a shudan ya ƙarya zauna abin ka da Allah wala talbisul haqqo kar a shudan ya gaskiya bil batil da ƙarairi wa taktumul haqqo koye gaskiya wa antum ta'lamuna bayan kun san gaskiya ne alqur'ani shine namu amma tunda an ce in sauka to zan sauka don na gaji tun shekaran jiya kuma a yafe mu in tafi in je in kwanta in huta wasu malaman kuma suna nan su malam mai risala yayana zai zo a mai risala yake min tsoho ne fa wai ya ga yana goge jiki ya sa wannan abin ainihi ne karamin duk cikinsu suna nan za a yi malam abdullahi kuma wannan yarinya mai albarka mai sunan da aka ce hafizatullahi da malam muhammadu tahiru allah ya sanya musu albarka malam abdullahi allah ya kawo motoci ya kawo gidaje ya kawo kuɗa masu albarka halal in muka ce kuɗi halal duk inda ka ci haramun misalin naira allah zai kona ka allah yana kira ne da a ci halal malak kamar kana tafiya ne a daji ka ga kuɗi akwati ka ce kana ba da sanarwa na barka lafiya.